daurin aure. Allah ya bada zaman lafiya. Allah kuma ya nuna mana na 'yan baya don alfarmar annabi. Yawwa. Malam me za ka iya cewa? Alhamdulillah ala kulli halin. Muna yi wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da nuna mana wannan rana mai tarin albarka, mai tarin tarihi kuma wacce muka daɗe muna sauraron ta. Muna mai roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Ya kawo na 'yan baya su koma su daidai Allah ba su dawo su kara kowa ga mai girma ango gare ka mai girma ango ka yi shiru. Muna magana malam waɗanda za ka iya cewa ga wannan rana mai tarin albarka. To masha Allah. Allah muna gode maka. Masha Allah da wannan gagarumin taro da za mu je mun ɗaurin auren ɗan uwa Kwaro. Muna farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bada zaman lafiya, yanzu za mu tafi lafiya, Allah ya samu dawo lafiya. Mu masu daidai Ubangiji Allah kawo damar da za mu ƙara ya zama ta biyu. Shekara 15. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To na farko ni kirarin da zan fara yi na ga zan ce mayan aure. Yes. Mayan aure yana yin aure. Saboda ga mayan aure guda ɗaya yau zai yi. Don haka ni ma ban cire rai ba in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya nuna mana. Allah Ubangiji tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin ciki wannan rana. Muna gode Ubangiji da ya kawo mana wannan lokaci. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya kawo zaman lafiya, ya kuma kawo mana da 'yan baya. Allah kuma ya sanya alkhairi, isa a yi da mu, a ƙare da mu lafiya. Kai tsaye za mu tafi ga babban yaya Muhammad Salis. To alhamdulillah Allah mun gode maka da ka nuna mana za mu aurar da wannan. Alhamdulillah Allah ya kawo Allah zai yanta shi yanzu. To sai dai mu yi addu'a Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kawo kalantar ɗaki. Assalamu alaikum. Masha Allah. Wannan abin magana ga yalo tsohon goro. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah muna matukar farin ciki da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana mai albarka ta aure. Masha Allah. Masoya ne suka taru a cikin wannan rana mai farin albarka ta Asabar, wannan ake ɗaurin auren abokinmu wato Abba Garba. Allah ka ba su zaman lafiya da rayuwa mai ɗorewa don alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naku har kullum Abdul mai FKD Code.